ina kwana biyu garin nan babu kuɗi kuma ya ƙone wa billahi. Haba, kai dai bari kawai ina gama abubuwan nan sai a hankali wallahi. Ni ga wata ba caji. Ai kai sun kawo ta ma. Haba, Allah wallahi. Ba bara an sauri ne yasa kai. Kira mu. Kaki, waziri. Kai dade. Wannan musuwa ta dami Allah ya yi mana. Ga satin mutane ya yawa a gari. Lahiran kai dade. A'a. Wallahi. Lahiran kai dade. Wannan magana naka haka take. Wai kana da labarin an sace dan gidan bawa mai kanwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan burgici da me ya kama? Ya dariya. Na maju. Yaro lafiya. Yaro lafiya. Lafiya yaro. Na san kwana biyu ba ma samun wuta. Kani ne ka wuta nake saurin zuwa za caji ka su dauke wutar nan. Yanzu duk wulakancin da kawai martaba mai gari kai saboda caji ne dan kundin uwa.